jama'a sunana Usman Kabara kamar yadda aka saba a biyo ni a ga duniya ina atisaye duk da yake na dangaje amma naga wannan abu nace to shi ma sai na nuna muku ku ga duniyar dai da nake nuna muku wato nan hanya ce kamar yadda na saba zuwa atisaye na nan hanya ce da ake tafiya nace muku yana fara gaba ɗaya tsawanta shine mil 3.25 sannan kuma 00 mile in ka fara daga nan kai haka ka zago ka dawo nan kai wannan adadin idan kuma daga nan kai haka ka je ka zago ka dawo nan kai wannan adadin na mil 3.25 kenan akalla kenan kilometer 6 ko in ka sau 3 zaka yi sanda duk kilometer 1 din mile 1 shine kilometer 2 saboda haka kilometer 3 zai zama kilometer 6 sai kuma da rabi kenan saboda haka wannan kenan to idan ake kake tunda akwai masu wucewa ake za a ga alamar keke wannan alamar ita ce alamar ne keke zai bi sannan idan keken ka ya lalace kana cikin tafiya to ga wuraren hangin da zaka zo wannan abubuwan wurin gyara ne misali kana buƙatar iska sai ka zo nan sai ka zo kan ga abun buga iska nan gashi nan sannan idan ka buga iska idan kuma lalacewa yayi kana buƙatar kila ka kwanta kai kowa sai ka dora anan sai aka ce ka zo nan aka ce hang by seat on top tube anan sai ka juya sai kai hangin din keken ka anan sai tayi shi nan tayi shi nan saboda haka ga abubuwa nan sufanu ne nan na kwakwancewa gashi nan duk abin da kake bukata gashi nan in iska ce babu a keken gashi nan zaka zo ka saka iska a ciki sannan kuma idan akwai iska ne a gyaran ne dai gashi nan duk abin da su sufanu gashi nan duk abin da kake bukata anan da zaka kwance keken ka an gyara shi ka ci gaba da tafiya akwai shi saboda haka gashi nan kuma kyauta aka ajiye maka kai saboda a baka kwarin gwiwa kai a tsaye sunana Usman Kabara a biyo ni muga duniya ni na ci gaba da a tsaye da kamar yadda na saba assalamu alaikum kar amanta ayi subscribing wannan tasha sannan kuma abina a duka shafuka na @usmankabara a shafukan sada zumunta mu hada wani bidiyo sai anjima.